ومن يتول الله ورسوله فإن حزب الله هم الغالبون. صدق الله العلي العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. أكرمك الله الله يسعدك على الخير. هيا وجيا زامو بكاتشي اتحاد الشعراء كودا من توتا بيت يا زامو سومبام كندن غابات دا ابندا غابم من المحاضره. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To da yake lokaci ya dan jaya duk abin da zan faɗa zai zama a gurguje ne kuma gaskiya a takaici, domin shi wannan mawdu'i yana da yalwan gaske, yana bukatan wa'anda suka yi dogon bahasi da dogon bincike ya zama na wato ainihin su ne za su iya tsayuwa su yi bayani a kansa. Don kamar yadda shi Malam Abdulrahman ya gabatar, babu shakka mawdu'i ne mai tarin muhimmanci. Kusan ka iya cewa komai da komai ya buru akan wannan ne. Komai da komai idan ka kasa aikin da muke yi 100 to shine 99, shine 99 in ka kasa aikin da muke abinda harka take yi, to jagoranci ko kiyada wanda ake in an ce mata sa'ada ba ai kuskure ba, alkiyada hiya sa'ada fi dunya wal akhirah. Saboda Allah madaukakin sarki ya gina addininsa, sawa'un addinin nan na musulunci ko kuma wanda addinin da ya gabace shi kaman addinin yahudu ko addinin almasih ko ma sauran annabawa da suka zo da shiriya, Allah ta'ala ya gina komai da komai akan wahadaniya. Komai Allah ya gina shi akan wahadaniya ɗayantuwa,
ɗayan tuwon Allah ɗayan tuwon jagoranci saboda ka komai dole ya tafi akan wahadaniya wato in kace misali ya tafi akan tauhidi kada ita Allah kenan muqabil din tauhidi shine ilhadi ilhad shine fandarewa Allah ta'ala wanda wannan idan muka duba karara Allah ta'ala ya nuna mana wayannan abubuwan guda biyu na farko ya nuna mana wahadatul qiyada ya kuma nuna mana ilhadi ta wani bangare al misali Allah ta'ala mulkin sarki ya bude suratul an'am da cewa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ardi waja'ala adh-dhulumata wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicci samai da kasai domin kasa ismu jins ismi ne na jinsi wato in kace kasa to ya wakilci sauran kasashen wanda Allah ta'ala ya ba mu labari wa min al-ard mithluhun alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ard mithluhun daga kasa kuma kaman wato ainihin bakwai kaman yadda ya halicci samai bakwai haka ya halicci kasa bakwai saboda haka duk inda ya fadi kasa to yana nufin wannan guda bakwai din yake nufi duk inda ya fadi sama kawai yana nufin wannan bakwai din yake nufi zamu ga yadda Allah ta'ala mulkin sarki ya halicci samai abinda Laraba kan cewa min al-majarrati ila dharra samai kasai daga majarrat din su majarrat ban san yadda zan ce ma majarra da Hausa ba amma ana cewa galaxy ko galaxy da Hausa me kenan galaxy kaman tarin kaman taurari in ka ga tarin taurari biliyoyin taurari ana ce mashi galaxy ko kuma wasu abubuwa su kamar irin wayannan to tun daga su idan mutun da da kyau zai tsaya yasa lura in aka dauko hoton taurarin sama zai ga kowace na yin aikin ta ba tare da ta karo da wata ba duk suna da'a ga mahallicin su za ka ga biliyoyin taurari da wata da rane ko kwanan da ma an gano wayansu har da ma wani bulu da aka gano kwanan nan to za ka ga cewa kowace na yin aikin ta da wazifar ta tana da'a ga Allah ba tare da tana takura ma wata ba illa wanda Allah ta'ala ya so aikin su ya kare ko ya tashe su aiki sai ya binnan ko sulme wuta ko ya sa wata ta buge ta shikenan ta wargaje shikenan amma ba sa karo duk da yawan su ba sa karo min al-majarrati ila dharra in ka sauko kasa ma ila dharra hatta kankanan abu me dharra kila wal'alla misalin da zamu bada wanda zai fi zuwa cikin hankali kuma shi aka fi bamu a makaranta a lokacin muna karatu shine kamar irin da la'asar din nan in rana ta hasko ta ga za ka ga wasu yan abubuwa suna yawo to sai a ce mana wannan shine dharra amma gaskiya magana dharra ta fi wannan kankanta dharra shine abinda zaka yi ta gutsura ka ta har ka zama ba abinda zaka gutsura idan in ka gutsura shi ya kare babu shi kawai shine dharra to min al-majarrati ila dharra har zuwa wannan kankanan zarra za ka gane duk kowannen su yana da'a zuwa ga Allah kowannen su yana bin abinda aka dora shi akai wanda Allah ta'ala ya gina shi akai ya dora shi akai wato yake saboda haka Allah ta'ala ya hada abubuwan guda biyu cikin aya guda Allah ta'ala wanda ya halicci samai da kasa sannan sai ce waja'ala adh-dhulumata wan nur sannan sai sanya haske da duhu haske shine wannan tauhidi kenan tauhidi manzanci risala da sauran abubuwa da na shiriya zulumat sune sauran abubuwa wanda suka shafi irin abin nan kafirci munafunci abin nan jahilci da sauran irin abubuwa masu cutuka na zuciya saboda can aya gaba
wanda yace shine ya halicci mutum ko wal khalaqa al insana waja'ala ajalan ko wa ajalan musamman thumma antum tamtaru sannan ya halicci mutum to sai kawo mutum ya raba a wajen wato kamar Allah ta'ala ya ce Allah yayi halitta guda biyu babbar duniya da karamar duniya ma kekiyar duniya ita ce wannan samawati wal ardiyin min al majarrati ila dharra karamar duniya shine mutum to shi ma mutum ana so ya tafi bisa nizami ana so ya tafi bisa nizami kamar yadda waɗannan suke tafiya bisa nizami aliyan to haka nan shi ma mutum da Allah ta'ala ya halice shi shi ma ana an dora shi bisa kan nizami kuma ana son ya tafi akan nizami da kiyada amma anan sai Allah ta'ala ya sanya abin a matsayin gwaji ga shi dan adam al misali idan kaman wannan hasken misali yanzu nan zamu gane muhimmancin kiyada da jagoranci al misali wannan haske fa kam da yawa in muka kunna fitila muka aji a tsakar gida ko muka kunna a kofar gida cikin minti 30 ko awa guda zaka ga kwari sun ma wannan fitilan haza sun baibaye ta ashe nur din nan shine markazi na wahada shine markazi na haduwa kuma a lokaci guda markazi na kiyada a dayan bangare kuma in muka kashe fitila din kwarin za su watsa wannan ya gabas wannan ya yamma wannan ya sama wannan ya kasa wannan duk za su tarwatse kowa ya kama gaban sa wato a lokacin da ya zama akwai haske na tauhidi to shine yake iya hada mutane su samu jagoranci su samu wahada a lokacin da ya zama haske duhun ilhadi fandare ma Allah a lokacin da za a samu mutane wannan yayin nan wannan yayin nan wancan yayin nan wannan ya ja jagoransa wannan yayi jagoransa wannan kowa ya kama gaban sa saboda haka asasin wahada shine addini to amma sai Allah ta'ala ya kawo mana misali lokacin da yake ya magana da mala'iku yace inni ja'ilun fil ardi khalifa ko lokacin ina so in saka khalifa a doron kasa wanda shine zai tafiyar da al'amura da yawuna komai ya zama shi zai gudanar daidai da ni yanda na bashi umurni na umarci shi ko sai muka ga ilhadi ya bayyana shi Allah ta'ala yana so a tafi tauhidi yadda sammai da kasai suke masa da'a bisa umarni to zama kuma shi ma mutun zai tafi bisa umarni bisa da'a wannan shine sa'ada ta rayuwa to sai shi fasajjal malaikatu kulluhum ajma'una illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin sai iblis shi ya fandare to daga nan tun daga wannan lokacin aka fara samu bangarori guda biyu bangaren tauhidi da bangaren ilhadi to kuma haka duniya take ta tafiya kono lokaci sai zama wato ainihin shi addini asasin addini ma in ka lura da wannan magana da wannan matsaya za ka ga cewa ashe asasin addini jarabawa ne gwaji ne ashe asasin addini gwaji ne wato gwaji ne wane ne zai tafi akan shari'a wane ne zai tafi akan bata sammai da kasai majarrat da dharrat Allah ta'ala ya hore su takawiniyan suna gudanar da ayyukansu saboda ka ba su sabawa sama ba ta sabawa kasa ba ta sabawa rana ba wata da tauraro da sauransu da sabkan ruwa itatuwa waye da duwatsu kowa inda aka aje shi da abinda aka umurce shi da abinda aka hore shi yana da'a yana biyayya saboda haka ne sai ana ganin komai yana tafiya bai daya sammai da kasai suna tafiya bai daya bai daya suke tafiya kuma Allah ta'ala yana tafiyar da su ne a lokaci guda ba sai ya gama wannan yayi wannan ba a lokaci guda ummunan da ya ba su suke da'a amma banda mutum wanda ya bashi ikhtiyari shi mutum an bashi zabi an bashi zabin yabi ko kar yabi ko a lura ba shi mutum an bashi zabi yana da daman yabi yana da daman kuma ya fandare sai shi ba zai bi ba saboda haka sai mutum ya zama shine kawai ya samu irin wannan jarabawa ta da'a da sabo inna hadina hu najdain
ko mun shirye da mutum hanyoyi guda biyu amma shakiran waye ma kafura an kuma bar mutum da wannan abin nasa Allah ta'ala ana bin sani ba dan ya tirsasa ba ana saban sani ba dan an fi karfin sa ba an ba mutum dama ne shi da kansa ya gane saboda hankali da Allah ya bashi katuwa hujja da Allah ta'ala zai kama dan adam da ita ce hankali Allah ya ba mutum hankali ya gane daidai ya gane ba daidai ba ita ce katuwar hujja saboda haka ne ma Allah ta'ala ya bar mutum abinda ake ce ma ko diki ba an bashi sasakai bane domin ya aiko da annabawa ya aiko da manzanni domin su zama ramzi na shari'a da ba da kiyada da jagoranci don mene a tafi tare da sammai da kassai da suke bin Allah to zama shi ma dan adam yana bin Allah madaukakin sarki yana bin umarnin saboda ka sai aiko annabawa su wakilce shi su isar da sako ga mutane domin su samu dama su ma su samu sa'ada kuma su zama cikin masu da'a da biyayya to amma tunda yake sabakal kaba sai zama na shi shedan wanda shi ke kuma lokaci guda yake jagorantan ilhadi وجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعيدهم وما عيدهم الشيطان إلا غرورا سورة دي ونن فاندارا يتاواي سيتي ما الله تعالى زي هلكة دقوة دقوة قوة سيا غبايانسا الله تعالى شو شكنا جلب عليهم بخيلك ورجلك قواشي أبا بان هوانكا da na kasanka da dakarunka da na kan abin hawa da sauran kwashi kai ta tafiya da su wa sharikum fil amwal wa ka shiga cikin dukiyoyin su da ƴaƴan su wa aiduhum kuma kai ce musu alƙawla amma wa ma aiduhum shaytanu illa gurra duk alƙawlin shi dan durudi ne to idan muka kalli wannan muqaddima gabatarwa dan za mu gane muhimmancin jagoranci wato kenan kana iya kasa jagoranci a gida biyu jagorancin tauhidi da jagorancin ilhadi jagoranci na biyayya zuwa ga Allah domin sa'ada da jagorancin ilhadi na shedan domin zuwa jahannama wal iyad billahi inma yad'u hizbahu li yakun min asabi sa'ir to su bayan Allah kada kamar annabawa alaihi wassalatu wassalam da manzanni Allah ta'ala yakan tashe su dan akwai abin da ake cewa albinnan alqa'i alqiyada wal qa'ida qa'ida shine taron jama'a dandamali na jama'a wato jama'a su taru da yawan gaske a cikin wannan gungun jama'an sai a samu mutum ɗaya sai ya wuce ma mutane gaba sai zama shine jagoran su sawa'un ko ta wace hanya zaben sa akai ayyana shi akai halifa wani ne koma menene dai akwai wannan akwai kuma hanya ta wanda Allah madaukakin sarki za mu ga shi ita ya zaba kuma ita yake shine Allah ta'ala idan yana son ya tsamar da al'umma idan yana so ya shirye da mutane to kiyada yake fara yi sannan ya samar da ka'ida amma mutane su a tsarin ilhadi ka'ida ake fara yi sannan a yi kiyada an lura da wannan magana yanzu idan ana so a samar da shugaban kasa a jam'iyya shugaban kasa ake fara samawa ko jama'a yawwa sai su zaɓi shugaba amma shi Allah akasin haka shi kuma Allah kiyada yake fara tarawa sannan sai tara ma kiyadan ka'ida saboda ya zama kenan bisa umuni ake tafiya ko ba lura ba to saboda kana e kallon tsarin duniyar nan ma baki dai akan haka yake tafiya saboda ka kullun bisa hikiman Allah shi kiyada yake fara yi samar da annabi kamar misali ulul azmi misali mu dauki mu bada misali da su kamar annabi Musa alaihi salam ai shi aka fara tasa ko har ma ya roke cewa waja'alli waziran min ahli haruna akhi zaka ce an baka sun zama su biyu daga biyu suka zama nawa uku hudu biyar haka gashi nan har suka zama majmu'a
amma wani ne ka'id, wani ne jagora? Musa alayhi salam. Me yasa Musa ya zama jagora? Haka Allah ya so, haka Allah ya tsara, kuma haka wannan ita ce hikimar Allah, wadda za ta hanyar nan ne kawai za a yi tsira da mutum. Yana da ahaliya ne ya ji daga wajen Allah ta'ala, shi kuma ya gaya ma sauran mutane, su kuma bisa nizami na gwaji da jarabawa, mai rabo zai karba, marar rabo zai tabi. Haka ka'idan take. Annabi Ibrahim alayhi salam, shi Allah ya fara tayarwa, samina fatan yadhkuruhum yaqalu lahu Ibrahim, fatan aka ce ma matashi, mun ji wani matashi yana aibata su, yaqalu lahu Ibrahim, qalu fatubi ala ayyina sallallahu alaihi wasallam yashhadu, aje azo da shi. Ibrahim alayhi salam har shi ma da ya zama ya samu dan uwan Salut, har suka hijira ma, suka bar gari. Wannan shine asasin kiyada, asasin kiyada daga Allah ne. Ba wannan ba ma, hatta ma wayanda za su riki bayan annabawa da bayan manzanni, to zaka ga Allah ne ke ayyana su, ba mutane ne ke zabe su tayar ba. Gashi Musa alayhi salam yace mene, waj'alli waziran min ahli Haruna, ij'alli, kaga ba shi ya ayyana ba Musa da kansa, Musa ne ya ayyana, yace kai Harun zo ka taimake ni, roko yayi aka bashi. Annabawa baki ɗayan su zamu ji Allah yayi dunkule su, yace waj'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, mun sanya ja'alnahum mun sanya su a'immatan yahduna bi amrina, suna shirye da mutane da umurninmu. Ibrahim alayhi salam da Allah ta'ala ya ce mashi inni ja'iluka lin-nasi imama, sai ce wa min zurriyyati, sai ce ni qala la yanalu ahli az-zalimi, kai dai ka samu, amma cikin zuriyanka akwai wanda su ba za su samu ba saboda ga sifar su. Saboda haka asasin kiyada daga Allah ne, ya kamata ina nanata wannan saboda ya zauna cikin zukatanmu, kada mu yi jayayya da Allah. Asasin jagoranci daga Allah ne. Wannan jagorancin na manzanni ne ko na annabawa ne da Allah kan aiko, ko na mujaddadai ne da Allah kan tayar su sabunta ma mutane addininsu, daga Allah ne, daga Allah ne. Allah ta'ala shi yakan tashi mujaddadi a cikin al'umma, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, bayan kowace shekara 100 Allah ta'ala yakan tashi wani bawa daga cikin bayin Allah wanda zai jaddada mutane addininsu. Wannan zaka ga hadisi ne wanda ya inganta a kowace makaranta, kowace makaranta hadisi ne ingantacce a kowace makaranta, cewa Allah ta'ala yakan tashi wani bawan Allah ya jaddada mutane addini a kowane lokaci. To kaga shi ma yana cikin abin da zamu ce mashi ja'al ne, ja'alu ne na Allah, ko ja'alullahi ne shi ma, kamar inda yace can waja'alna waja'alli, shi ma ja'al ne na Allah. Shi yasa wani lokaci muka yi magana, ayi mana uzuri, shi yasa wani lokaci in muka zo muna magana, ko muka samu inda zamu baje koli mai magana, in muka tado wata magana, sai a riga ganin laifinmu. Alhali mun dogara ne ga Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar ne waj'alli waziran min ahli, ko waj'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, da makamanta irin wayannan ayoyin wanda suke nuna ja'al. Mukan tambaye kawo ka, mukan tambaya mu ce to manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama shine qa'idul am, kuma mun ga a madadin Allah ta'ala shi yakan ayyana jagora, ko ya ayyana wanda zai wakilce shi a wata muhimma, kamar yadda ya ayyana Imamu Amirul Mu'minin Ali alayhi salam a madadinsa. Amma daga baya sai muka ga wani abu daban, amma cewa to
idan Allah ke ja'alin hatta a imma da ausiya to wannan waye bada authority a sama annabi halifa shi kuma mukan yi wannan tambaya idan Allah ne yake sa ma yake tayar da annabawa kuma ya tayar da ausiya wanda za su wakilci manzon Allah manzanni bayan basuna to shi manzo me ya sanya shi ba a bari Allah ya sa mishi ba shi kuma aka sa mishi to sai kaji an ce hayya hayya yan shi'a ne sunna kaza sun yi kaza sai amsa zaka ba mu me yasa ko to mu sani cewa a cikin bin kiyada anan sa'ada take a cikin bin kiyada anan sa'ada take saboda haka ne ma za ka ga cewa a kodo wani lokaci makiya hadafin su shine wani ne gaba wani ne kiyada waki gaba su farmake shi su hari suna ganin idan suka kawar da shugaba sun ruguza kowa da kowa ko mun miliyoyin jama'a in suka kawar da shugaba an gama wannan ba sai na ba ku labari ba duk kun riga kun sani kun karanta tarihi kun sani manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ba hanyar da ba abi ba a gaba yin shi arutsa da shi an yi niyan arutsa da shi cikin dare Allah ta'ala ba shi umurnin yin hijira saboda ka sai Imam Ali kwana akan shimfidarsa da wannan Allah ta'ala ya tseratar da shi aka kai aka bi shi da yaki Allah ta'ala ya tseratar da shi za mu ga kuma Shehu Usman dan Fodio ta ga Mullah Birhamati shi ma haka nan shi ma Allah ta'ala ya tashi shi a cikin wannan al'umma bayan tana cikin duhu da jahilci da matsaloli sun baibaye ta sai Allah ta'ala ya yi ma wannan al'umma baiwa da wannan da mai albarka ya kira mutane zuwa gyara al'amuransu na addini da gyara alaƙarsu da Allah da gyara alaƙarsu da bayin Allah da kuma tsayuwa akan dokokin Allah bisa tauhidi dan makarantar shehu ma tauhidi ake fara karantawa an karanta tauhidi sannan a karanta abin da ya shafi farle na sallah da sauransu da su alwala da su makaman da su wanka da sauransu sannan a tsallaka zuwa abin da ya shafi akhlaq da sauransu shi ake fara karantawa a haka aka sai zama shine qa'id sai zama kuma Allah ya tara masa alqa'ida alqa'ida ba wannan ta Afghanistan ba fa alqa'ida ba ta wannan wanda turawa suka ke giro ba alqa'ida ma'ana dandamali jama'a sha'ab wanda zai jingina da su domin isar da wannan aiki nasa sai Allah ta'ala ya tara masa qa'ida suka yi hankurun ganin bayansa amma Allah ta'ala ya tsiratar da shi ba abinda ba yi ba har kuna da tarihin har bindiga an harbe shi da ita an harbe shi da bindiga sun je shi da dan uwansa Shehu Abdullahi rahmatullahi alai an ce an kira su fada inda daga nan aka shi sarki Yaman ne ya sa bindiga yayi harbi wannan harbin ya zama ya dawo kansa ya kora rigarsa bindiga ta fashi Shehu Allah ya tsira da shi da kanansa amma yake ce maka nan karka fada ma kowa wannan karka fada ma kowa saboda ba matakan da ba abi ba na ganin kawar da shehu an kai masa yaki duk kun san wannan tarihi ina bada misali ne kawai in muka zo ga abin da ya faru akan idanu wannan tarihi ne shekaru 100-200 da suka gabata idan muka zo abin da muka gani da idanun kwana-kwanan nan shekaru 30 da 'yan kai da suka wuce a jamhuriyar musulunci ta Iran Imam Muhammad rahmatullahi ta'ala ba abin da ba ya masa ba a cikin miliyoyin mutane da dubun dubatan malamai Allah ta'ala ya cira shi ya zabe shi a matsayin jagora ya zabe shi a matsayin jagora ta wannan hanya da Allah ta'ala kan tayar da bayinsa ta wannan hanya Allah ta'ala ya zabe Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi ya karantar ya bada tarbiyya ya reni almajirai
wanda daga baya shi ma Allah ta'ala ya tsara mashi abin nan alƙa'ida wato dandamali na jama'a wanda ya jingina gare su wurin zartar da ayyukansa kuma shi ma babu wata hanya wanda za a iya ganin bayan sa wanda ba abi ba wannan daga makiya kenan don matsalolin jagora sukan zama guda biyu ne daga waje da ciki akwai matsalolin afwan madiratan afwan shukran jazita khairan insha Allah matsalolin jagora galibi sukan zama kala biyu ne na cikin gida da na waje kuma mun gani muka dauki tarihi zamu gani zamu ga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi fama da makiya na cikin gida yayi fama da makiya na waje zamu ga shehu Usman dan Fodiyo ta ga mun labarin mutum yayi fama da makiya na waje yayi fama da makiya na cikin gida masu zagon kasa zamu ga imamu kuma rahmatullahi ta'ala yayi fama da makiya na waje yayi fama da makiya na cikin gida daga cikin zan faɗi kwaya ɗaya daga cikin abin da suka yi na ganin bayan imam in ba saura in mutum ya karanta tarihin imam zai ga wannan daga cikin abin da suka yi ma imam na ganin bayansa hadda kawo masa jariri karami domin neman albarka wannan jariri ne sabuwar haihuwa an kama imam ko ya sa masa suna ko dai masa tahaniki ko dai neman albarka dai a cikin zanan goyo a cikin zanan nan akwai bam a ciki an hada wanda yake kuma yana da lokacin tashi kuma imam ya karba kuma daidai lokacin tashin bam din me ya sanya makiyan nan ba su farmaki sauran mutane ba suka yi ta kisa suka yi ta daga baya sun yi amma da suka yanke kauna me yasa batun farko ba su yi ba sai suka hari jagora suka yi ta haran jagora me yasa shehu Usman dan Fodiyo malam rahmatullahi tun farko ba su hari mutanansa kai tsaye ba sai da shi faskara tukun bayan ya tashi ma an kore shi daga dagel zuwa gudu mutane suka fara tafiya sannan aka fara tare su a hanya ana masa fashi ana bi garuruwa ana cin zarafin su saboda shi ya faskara to haka zaka gani a kowane karni Allah ya tashi mujaddadi to abin da ke faruwa kenan ga masu bada wahala cikin gida ga masu bada wahala a waje almisali kaman manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yayi fama da masu matsalolin cikin gida yace kai wani tashi ya mike tsaye kai ma wani tashi ya kirga mutum 36 yace dukkan ku munafukai ne ku canja imanin ku in kuna son ku gama lafiya ga su kuma dan farda annabi komi da su ake mutum 36 sannan daga baya ma ya bada labari yace inna fi ashabi 12 munafiqan banda wa'ancan da masallaci da ya tayar yace cikin sahabbai na akwai mutum guda 12 munafikai ne to wannan sune makiyayin cikin gida su suka fi hatsari kuma su suka fi ba jagora matsala ba akwai ayan wahamu bi malami nalu ba wahamu bi malami me ma'anan wahamu bi malami ya nalu me ma'anan wannan kun san mutum ne mutum 10 in na ambaci sunayen su duk za ku kun san su amma ba zan faɗa ba mutum 10 da wani ana tafiya dare ya rutsa da manzo sallallahu alaihi wa alihi farin wata yayi haske suka taho cikin duhun harin wata sun yanke shawaran cewa in ya zo hawan wancan tudun a zunguri taguwan sai ta fado da shi ya karauya kowa ya huta suka kudunduno kawo kansu suka tasan mishi sai mai jan taguwan ya ga inuwa su wane ne nan har ma ya ce mazalla na gane wani cikinsu ya ce mazalla ciki a su rufe da su mutafi kawai banda makiyayin da suka fafare shi a maka ya bar gida
ba shiri wannan daren bai kwana a gidansa ba ya bar gida ya kwana a kogon dutse makiyayin waje kenan ga kuma makiyayin cikin gida an zo an samu so haka addini jarabawa ne gwaji ne wallahi addini jarabawa ce sai dai kawai mutum ya roki Allah ya bashi dama ya ci jaraba kuma cin jarabawa a cikin addini shine biyayya jagoranci mutum ya samu wani percentage muhimmi a ciki don sai wahalan gafi a ce mutum ya bada ya iya yin biyayya yadda ake so 100% saboda gazawa irin ta dan adam da karancin ko idiraki ko rashin ganewa ana kada shi nan yana yin nan ko ba dole komai ikhlasin sa zai zama ba zai iya ya zama yadda shi jagora yake ganin abu shi ma haka yake gani ko yadda yake tsayuwa haka yake tsayuwa ko yadda yake bin din zai wahalan gaske saboda shi jagora shi ne musamman ne Allah yake yin sa saboda haka sai akwai shi ta Allah ta'ala ce la karkana lakum fi rusul uswatun hasana saboda ba wanda zai iya kaman banzo sai dai mutun ya dasa haka kuma duk almajiran shehu ba wanda ya zama kaman shehu 100% sai dai mutun ya kwaikwaya iyakai yin sai kwaikwai abinda zai iya kwaikwayo a tashewa Abdullahi duk da matsayin sa babba a wurin Allah ta'ala da ilimin sa da wayi da sauran su amma akwai abubuwa da yawan gaske yana muraja'a zuwa ga shehu ne sai shehu ya ci ga yadda za a yi sai shehu ya nuna saboda haka almuhimmu shine mutun yayi kokari iyakar yin sa ya samu koda 99% in ya zama sai ya zama wadancan wancan kwaya din ya zama kurakurai ne da gazawa da ajizanci da rashin ganewa da sauransu ya zama wannan ne in so samu ne haka ya kamata ya zama ya samu 99 ko da rabi ma in zai yi bisa dari ko shi wannan kai shine sa'adan mutum shine tsiran mutum sai ya zama ikhlasin mutum ya kammala sauran inda ya gaza tsarkin zuciyarsa da hankoron ya kai ko sai ikhlasin sa sai ya cike wannan gurbin wanda ya gaza ko ba lura ba saboda haka babban abin da zamu yi mu taimaki jagora shine kada mu bashi haushi kada mu musguna mishi kada ya ji wani abu daga gare mu wanda zai sosa masa zuciya ko zai dame shi wannan shine babban taimakon da zamu yi ma jagora ya zama tajanibin mu bai ji wata matsala da za ta dame shi ba idan zamu haifan ma jagora matsala to me bambancin shi da wayannan na cikin gida ko na waje ba matsalan suke haifar masa ba to dan me mu kuma zamu haifar da matsala mu mabiya mu da muka ce mun ji mun gani kuma alhamdulillah mun gamsu me mu me zai samu haifar da matsala to me zai samu haifar da matsala idan zai zama na kenan na waje sun haifar da matsala na cikin gida sun haifar da matsala kuma an san su wane ne to mabiya masu ikhlasi su kuma zai sa su haifar da matsala saboda ka cin jarabawan mutum shine zama na kenan wato ainihin ya dinga roƙon Allah ta'ala ya bashi dama ya taka sawun jagora inda ya dage kafa ya dora tasa inda ya dage kafa ya dora tasa inda ya gaza Allah ya cika masa sakamakon ikhlasin sa kuma Allah ta'ala inna Allah la yudhi'u ajr al muslihin masu neman gyara duk wanda da gaske yake biyayyan sa da gaske ne Allah ba zai bar shi haka nan ba Allah zai kama hannunsa Allah zai kama hannunsa to wannan kenan to sannan kuma idan muka duba mu ma irin nau'in baiwa da Allah ya mana a wannan nahiya bayan an shekara kusan 200 ba kadan ana cikin dimuwa da kuma maguzancin bature da al'adun gargajiya da kwadon addini da sauransu da daru'u Allah ta'ala ya tayar bana da jagora wanda kuma wannan sai dai mu ce alhamdulillah saboda tasar malan da Allah ya yi a wannan nahiya ta mu mujarradin ci tashin kashin kansa to akwai ma nau'i na mu'jiza a ciki eh mana akwai Alhaji Dallami Allah ya ji kansa da rahama
muna magana da shi yake fada mani yake cewa akwai wani malami da suka shaku da shi ba kadan ba suna tare tsawon lokaci dole ne sai ne musu magana shi da shi da sauran jama'a yana cewa alhaji ana cikin ruhu an saki addinin annabi ba fa addinin annabi ake yi ba wani abu ake daban yace mishi kuma gyara na zuwa lokacin alhaji yana kwangilan kai abinci a ABU sana'an sa kenan kai abinci a ABU sai shi yake ce masa gyara na zuwa kuma daga nan wannan ABU nan taku zai ta jagoran zai taso wanda zai gyara addinin nan da al'umman nan ganan zai taso ba mu wujuda cikin wannan a lokacin da makiya suka tabbata sun yanka musulunci har ya gama shure-shure sun zo sun yanka musulunci aka danna rago aka yanke ya gama shure-shure sai me an gama sai tukunya to sun zo sun yanka musulunci sai shure-shure sai Allah ya bullo musu da gobara daga teku me maganin gobara an ta taso daga teku ido da gudu sai ido sai gudu sai Allah ya nuna musu shike da al'amarin sa abinda ake zato gyaran ya taso kaman yadda farkon zuwan bature an samu wanda suka yi yunkurin tasowa irin wannan ci akwai wani gari nan ko satiru ake ce magarin akwai garin an ce wani bawan Allah ya motsa a area din a wannan yanki lokacin bature suka tura suka nike garin baki daya suka nike garin har ta ranar mun je garin Mubi muka iske wani dattijo tsoho kware yace suna yara aka gudo da abin nan yace mun nan aka gudo da su yace har ma ya ji rauni aka debe masa dan yatsa har mun iske shi da gundulin dan yatsa da ya tsofa tugub baki da ce suna kanana aka gudo da su daga wannan garin suka tsanci kansu a satiru abin nan a Mubi a wancan lokaci akwai wani bawan Allah a Bauchi wanda shi ma yayin yunkuri a daidai wannan lokacin malami ne yace san ba abi bature ba ya bijiri me ya faru har ma ya ja daga har ma an fara fafatawa karshe dai an kamo shi aka bude shi zauren sarki bature ya masa shari'a nan cikin zaure aka yanke masa hukuncin kisa nan cikin zaura aka ce a je a rataye shi bature ya ce nan za a rataye shi aka sa wurin izarar gidan sarki nan bisa cikin zauren sarki aka rataye shi tafiya ce tafiya aka ga cewa kaman mukawama da tsarin kafirci ba zai yi fito na fito ba saboda musulmi an kwace masa komai ba komai a hannun musulmi ba su da makamai ba su ma da jagoranci ba ma su da wani abu wanda za su daga su kira zuwa gare shi komai an raba su da shi an maida su mabarata an maida su matalauta an maida su jahilai an maida su baya sai Allah ta'ala ya ji tausayin musulmi na'am da aka ga cewa ba zai yi ba sai aka fara kafa kungiyoyi duk kungiyoyin nan da ake kafawa duk ana asalan ana kafa su ne da asasin ceton addini in banda kungiya wanci ko da dama mun san dalilin sa aka kafa ta duk duniya ma baki daya ita wannan ta musamman ce kungiyan siyasa ce da sunan addini aka lulluba mata riga addini siyasa ce cikin addini aka lulluba mata riga aka ce mata ta addini amma gaskiyar magana gashi nan dai muna gani yanzu ko me sunanta to kungiyar jam'iyyar siyasa ce da sunan addini shi yasa kowane jabberi da azalimi tana tare da shi da na jiya da na yau da na gobe wanda zai zo sabayin karin wannan ba kuma ba kuma su taba daga sha'ar na cewa a koma ma Allah ba to sai aka kafa kungiyoyi irin su munazzama wannan su an gina su da kyakkyawan asasi
na cewa ana so a rayar da jahilcin da ya dami mutane. Aka kafa kungiyoyi kamar su Jama'atu Nasarar Islam da makamantansu, duk dai da hadafin musulmi su kwaci kansu. Amma maimakon su kwaci kansu, sai suka ƙara sai suna ƙara shiga cikin mashaka da wahala. Sai suka rika shiga cikin mashaka da wahala. To haka dai kuma dai al'amarin al'umma ya zama har shikenan, kuma Allah ya ji tausayin wannan al'umma ya tayar musu da mai kira. Kuma ya taso shi daga makarantar boko, makarantar bokon kuma inda Bature ke da yaqini in mutun ya gama ta sun yi musaya, ya bada imanin za an bashi takarda, an wanke kwakwalwan tatas tawanku illa man asamahu Allah, ya mika imani an bashi takarda, yanzu sai abinda aka sa shi. Wannan haka nan ne, ko ka so ko kaki haka yake. Saboda me ne? Saboda mu nan duk ƴan jami'an ne, mun shiga jami'a mun gani kuma mun ji abinda ake fadi, mun kuma san abinda ake yi. Duk jami'oyin suka yaye mu. Saboda haka ba ina bada labari ne na abinda ban sani ba, abinda na sani ne nake fada ma. Ka mika imani an baka takarda, yanzu sai ka fito a gaya maka abinda za ka yi. Na'am, imanin ka na gargajiya yana nan. Mutanen ku na, mutanen garin ku dama suna sallah, kai ma kana yi. Mutanen garin ku na layya kana yi, mutanen garin ku na kaza kana yi. Amma idan aka ce a zo a bi Allah wahdahu la sharika lahu, to insha Allah duk abin da ke hannun mutum mai irin wannan, to zai amfani da shi dan ya tabbata ba a koma ma Allah ba. Zai iya kisa, zai iya dauri, zai iya walakanci, zai iya kashe mata da yara, zai iya rusa masallatai da wuraren ibada, komai zai iya, saboda tabbata wannan matsayin nasa yana nan. To a irin wannan yanayi ne Allah ta'ala ya tashi wannan bawa daga cikin bayinsa, tun yana saurayi ya fara kira. Kuma alhamdulillah Allah ya sa albarka a cikin kiransa. So da yawa mutane sukan ce, wannan ma na ji daga bakin su malam ne, muna karatu suke gurin, mutane sukan ce wai me yasa shi wannan kiran, sai a yi ta magana akan wani abu daban irin wannan dai da yan uwa ke kira, maimakon a zauna zauri a goya mutane alwala da sallah da wayi da sauransu. Kuma da cito makarantun koyarwa da yawa, makarantun koyon alwala da sallah suna da yawa. Mu kuma abinda muke faɗi ya karanta, masu faɗan shi ya karanta. Kuma idan za mu zauna mu karantar a zaure da alwala da sallah da sauransu, to su masu gararan ba a titi, su kuma wa zai gaya musu gaskiya? Wa kuma zai kama hannunsu? Masu gararan ba a titi, wa zai kama hannunsu? Saboda haka kenan wannan kiran gata ne ga su wanda suke zaune a zauren da waɗanda suke gararan ba a titi da sauran jama'a, gata ne ga kowa da kowa. Domin malam ne kawai Allah ta'ala ya bamu wanda ya shelanta a koma ma asasin tauhidi maimakon ilhadi da ake tafiya a kansa. An fahimci wannan magana? Kun san akwai wata kungiya a ƙasar nan, ko wani malami, ko wasu group din jama'a wanda suka shelanta koma ma tauhidi, asasin tauhidi a ƙasar nan? Ƙasa ta koma akan asasin tauhidi, irin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya shimfa da tauhidi, ko irin yadda Sheikh Usman ya jaddada tauhidi, ko irin yadda Imam Kumar rahmatullahi ya shimfa da tauhidi. Akwai wani malami ko wata kungiya a ƙasar nan wadda take kai a Afirka ma baki daya, duk Afirkan nan, duk wannan yankin na Afirka, akwai wata kungiya mai kira a shimfiɗa tauhidi, a dawo da al'umma akan tauhidi. Malam ne kawai, sautin malam ne kawai ke yin wannan amo. Malam ne kawai ke kira zuwa a koma ma tauhidi. Saboda haka ko dole malam zai haɗu da abinda magabatansa suka haɗu da shi, zai samu matsaloli na cikin gida da matsaloli na waje. To daga cikin muhimmancin wannan taron shine hadda cewa mu san ina ne hudud ɗinmu, ina za mu tsaya.
saboda mu samu mu kai gaci a ina za mu tsaya wannan shine daga cikin muhimmancin wannan taron har da wannan a ina za mu tsaya na mutane na da ra'ayoyi daban-daban dadewar mu a cikin harka ya bambanta wayansu sun riga wayansu wayansu sun fi wasu ganewa wayansu sun fi wasu idraki wayansu sun fi wasu saukin kai wayansu gashi nan dai kowa daban-daban gurgurdan hankalin da Allah ya ba mutum da gurgurdan idrakin sa da gurgurdan ilimin sa da gurgurdan abin da yake iya ganewa to amma abu guda ya hada mu shine kiyada jagoranci jagoranci guda ya hada mu wannan bayan Allah da suke ta ambaliya a cikin harkan nan idan mutum ya duba da kyau zai ga cewa ba wani mutum kwaya daya a cikin mu wanda su malan suka aika mata karda ta gayyata cewa yazo ya shiga harkan nan ko yazo ayi da shi ko yazo kusa ko wani mai kama da haka akwai dawa-dawa ne anan muka taru muka zaɓi malam a matsayin mujaddadi saboda haka haduwa ce ta Allah don Allah me yasa na kawo wannan magana saboda yan abubuwan da ke tsakanin mu ko da ke cikin mu kare zama mutum yana biyayya amma kuma ana yana saban takalmi ko yana yin abin da yake ba daidai ba shi yana ganin daidai yake amma alhari ba kan daidai yake tafiya ba na'am addinin mu addini ne na ladabi addinin mu addini ne na girmamawa addinin mu addini ne wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ke cewa man lam yuqir kabirana wa lam yarham sagirana falaysa minna wanda bai girmama na gaba da shi ba a cikin mu bai kuma girm bai tausaya mana kasa da shi ba to shi ba a cikin mu saboda ka addini da aka gina shi akan da'a addini aka gina shi akan ladabi kuma daga cikin ladabin nan hadda biyayya ga wa'anda suka rigayi mutum Allah ta'ala ya jinjina ma wa'ansu mutane ya ce musu wasabiqunal awwaluna min almuhajirin wal ansar ko ba ka Allah ta'ala faɗa ba ashe kaga akwai sabiqunal awwaluna idan aka samu wasu sunan su sabiqunal awwaluna a cikin harkan nan sun cancanci a rage musu wuri domin musguna musu musguna ma malan ne haka ne ko ba haka bane bata shakhsiyansu malan ne kage kenan mutun zai iya cutarwa ko ya sani ko bai sani ba sai zama shi ya zama mabiyi amma mai cutarwa indai Allah zai ware wasu mutane ya ce musu sabiqunal awwaluna ko to lalle wannan shine nizamin Allah ka'idar Allah a ko'ina a kowane lokaci duk sanda aka samu da'awa to ka'idan Allah ce wannan zaunanna akwai sabiqunal awwaluna to mukan ji yan maganganu can da nan amma ba sun dame mu bane sai dai muna kokari ya zama ne kenan mun kokkofa wannan an ce ayatullahi ko ayatullahi bahashti ne ko ayatullahi mutahari na jin bahashti ne ayatullahi bahashti mutumin mashhad ne sai dai ta kai mu bai iya zuwa garin su saboda tsanar da aka yi mishi amma bai hana shi gwagwarmaya ba kuma da shi aka yi nasaran gwagwarmaya din kuma imamu ya jinjina masa har ma ya kai kuka wurin imam ko ya ce mai imamu shi mutane sun tsane shi in ya fito har yana jin masu zagin shi akan kunnansa imamu ya ce kai hakuri ka ji abin da mutane suke faɗa in na fito suna cayarin suna yabo sai ya ce da za su koma suna zagi na ba abin da zai dame ni ka teka aikin ka saboda Allah in za ka yi ko ba halura ba to har wayo a wani lokaci tana yi wa mutum ya faɗa tarkon jami'an tsaro
domin su jami'an tsaro hadafin su shine ya za a yi shi ya zama wato ainihin idan ka samu tantabara ko tsuntsu ko ma wani irin tsuntsu ka sassare masa fikafikai ina za shi ba inda zai tafi to suna ganin cewa akwai waɗansu mutane da suke kusa wanda ya kamata in aka kawar da su ko aka bata shakhsiyan su ko aka ruguza su to shikenan shi ma malamin ya gama an gama da shi alhali su wanda dake su ba su sa Allah cikin lissafin su inda suna sa Allah cikin lissafin su me Allah ta'ala ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi me yake masa faqatil fi sabilillahi la tuhammiki makita faqatil fi la tukallaf illa nafsak faqatil fi sabilillahi la tukallaf illa nafsak kai jihadi a tafarkin Allah la tukallaf illa nafsak kaka kallafa ma kowa sai kanka wato kai ne yake akan ka lazim wajibi shi manzo Allah ya ce cewa da wani ba zai agaza mani ba wallahi sai nayi kuma na san Allah zai taimake ni saboda haka wannan kira da su malan suke yi inda a ce ba mamai ba wanda zai dafa ma malan ko ba wanda wallahi sai Allah yayi Allah da ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan Allah da ya taimaki Sheikh Usman yana nan Allah da ya taimaki imamu yana nan kuma wannan Allah shine ke taimakon Sayyid Ibrahim Zazzaki hafizahullah saboda haka ko mutun ya yi zagon kasa kansa yi ma zagon kasa dan ban tsammani mutum yayi zagon kasa ko yayi munanan maganganu ko ya musguna malam za a rubuta masa lada na dauka in yayi biyayya ne zai samu lada ko in ya kyautata zai samu lada in ya munana fa waye mawa kansa yi mawa harka ko ba inda ba ta tsayawa ta riga ta tau saboda haka akwai bukatan mu iya bakunan mu akwai bukatan mu iya mu'amala da junan mu akwai ihtiram akwai girmama juna tsakanin mu wanda ya kira ka da shekaru mu addinin musulunci aka koyar da mu wanda ya cira ka a shekaru ka rage masa wuri wanda ka cira ma shekaru ka tausaya mishi mu haka addinin mu ya koya mana kuma haka akan haka malaiki yake tafiya da mu yana jin tausayin mu ba kadan ba kuma haka tare da cewa ga inda Allah ya kai shi amma yana jin tausayin mu yana kuma girmama mu yana kuma mutunta mu alhamdulillah saka ina kira gare mu baki daya mu yi kokari mu ga cewa wannan jagora da Allah ya albarkace mu da shi wani abu bai je wurin sa wanda zai musguna mashi ba ta namu janibi sawa'un kai tsaye ko kuma a fakaici kai tsaye shine adira akan shahsiyar malam fakaice shine adira akan waɗansu waɗanda malam yake ba ina kare kanmu bane tayi wani ce ba malam kana kare kanku ne ai cha ba muna kare ka ba mu muka kawo kanmu ba Allah ya kawo mu ba kamar yadda nace ba invitation aka aika mana muka zo ba ba kuma ne muka taro muka yi zabe ba bilhasil ma kowa na inda yake ba wanda ya san wani Allah ta'ala ya hada wannan taron ko ba ni tsamma akwai wanda zai iya raba wannan taron ko ya wargaza shi kuma ana cewa wai mutu ka raba takalmin kaza karan kaza an yanke ta aka gashi sai a sabe wannan ka safa ko to mu mutu amma ba ta raba mu da malam insha Allah in ka je lahira ka ga mu wuri ɗaya da malam insha Allah saboda haka ba ina wanke kanmu bane ina mana nasiha ne akan cewa kada wurin kokarin amfanuwa ko amfanarwa mu cutar shine abin da nake jan hankalin mu akai tunda wannan kiyada zamu ba ta dama ta aikin ta idan wato ainihin mun kwantarwa malam da hankalin sa wato daga yankin mu ko daga inda muke ko ma daga ina ne ba mu kai masa matsaloli ba ko muka hana masa muka ƙara masa matsala bisa matsalolin da dama tare yake tare suke na wannan shine mu shine abinda nake so a fahimta amma tabbatana mu yanzu an dira kanmu fa lillahi alhamdu yayi daidai mun cancanta a dira kanmu ai duk abinda za a yi duk fa lillahi alhamdu amma mutun ya sani to yana yi wa kan sani saboda haka akwai bukatun ya zama ita wannan kiyada an bata muhimmanci har aje ga gaci
hadafin harka neman yardar Allah, hatta ma neman kafa ƙasa ko neman kafa shugabanci ko wani da sauransu, duk ba shine hadafin ba. Wannan hadafi ne sanawi, hadafi awwali da hadafi sanawi. Awwali shine mutun ya samu ya tsira, ya samu uzuri wajen Allah ta'ala. Sanawi shine in Allah ya so ya juya al'amarin, ya maida shi kaman yadda ya maida Mashehu Usman Tagmullahi Birhamatihi, aka wayi gari raunana sun doru akan ƙarfafa, falilla alhamdu. To ko shi ma wannan kato jarabawa ce, domin shehu wannan sunansa Malam Umarun Dallaji na Katsina. Wannan yankin yana daga cikin yankin da Shehu Muhammadu Bello Allah masa rahama yake kula da shi, kamar da Shehu Abdullahi yake kula da bangaren Kwandu, abin da ya canya ma. To shi Shehu Muhammadu Bello shi ke kula da yankin Katsina. Lokacin da gwagwarmaya ta fara, harka ta taso a Katsina, kwar da shi Malam Umarun Dallaji na tare da Shehu yana dalibta, in za a tafi wa'azi yake, shi yake daukan masa wasu ba'alin littafansa suna yawon wa'azi. Saboda sai Shehu yanke shawaran cewa tunda mutanen Katsina suna kawo jahi kuma suna zuwa neman a sa musu wanda zai jagorance su, sai Shehu ya ayyana Malam Umarun Dallaji ya ce je ya jagoranci wannan harka. Kuma cikin ikon Allah, Allah ya bada nasara, abun ya juye, raunana suka yi galaba akan ƙarfafa, aka tabbatar da daula ta musulunci. To cikin wasiƙar da Malam Umarun Dallaji ya rubuta ma Shehu Muhammadu Bello, ya ce mashi bayan gaisuwa, yayi mai gaisuwa da sallama, ya ce mashi mu mun zo neman albarka ne da neman mafita na lahiranmu, amma kuma yanzu an waye gari ga wani aikin da ba don shi muka zo ba, kuma ya haye mana ya zamu, a ba mu mafita. Shehu Muhammadu Bello ya ce ka kyauta dan uwa, Allah ya maka albarka, ya saka maka da alkhairi, lalle abinda ka faɗa haka ne. Ka sani cewa yana daga cikin musiba da bala'i a waye gari wanda ke nufin Allah ya waye gari shugaba ko sarki, to sai kawo shawarwari daga ƙasa ya rubuta mishi. Yana daga cikin babban bala'i a lokacin da kake neman yarda Allah a jarabe ka da jagoranci. Daga cikin abin da yake ce masa, yace saboda idan kai kadai ne, kai kadai za a yi mai hisabi a tambaye ka iyalanka da kanka, amma za a tambaye ka duk wanda ke karkashin ka gobe kiyama. Kaga yana cikin rashin sa'a da bala'i ka samu kanka, ka tsinci kanka a matsayin jagora ko shugaba. Saboda haka hadafin harka ba shi ne kafa jagoranci ko kafa shugabanci ko, na'am wannan hadafi ne sanawi, in Allah ya so ya ga dama ya yi, amma al-muhimmu shi ne mu rayu a kan kiyada jagoranci na tauhidi zuwa ga Allah, mu kira zuwa ga Allah maɗaukin sarki har muto mu ta iske mu a kai muna yi. In Allah ya ga dama ya juya abin ya maida shi raunana a kan ƙarfafa, ya yi daidai, sai a tsara ƙa'idodi, muna da dokoki rubuce, ba mu da wani abin nan. Muna da abin da ake ce ma jihadu tanfizi, muna da jihadul qada'i, muna kuma da jihadu tashri'i, duka a cikin alqur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan ba su ne duniya ke tutiya da su yanzu ba, wanda ake cewa bangaren zartaswa, bangaren shari'a, bangaren majalisa, muna da shi a cikin alqur'ani mai girma. Saboda kin abin ya juyi ya koma kan, to akwai da za a yi sai kawai ka tafi da al'amarin haka. Wannan shi ko shi wannan dama ce sai tashi dama ce to muna yin addu'a. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa muna da jihadu tashri'i, muna da tuban nan jihadu tashri'i, abinda ake ce ma bangaren
jihadu tashari'i dama asalin tashari'i daga wurin Allah ne wa ahlikum bainahum bima araka Allah wa ahlikum bainahum bima anzala Allah wa man lam yahkum bima anzala Allah wannan shine tashari'i muna da tashari'i saboda ba mu bukatan wani abu da komai namu yana muna da kuma sunna da ta fassara al-umara hukamun al-nas والعلماء حكام على الأمراء خلاص أنجما سورة جماعة ما سوى كنتيني أكان سورة متعين وذي إذا ما يرد متعين أما والعلماء حكام على الأمراء ما لمت مسوى كي مرادة أمراء سورة كده ده سريكي ده دان سياسة ده بهمنا دواي ده سورة سجورة إذا ما كاركاش مالي نتوه kage jihar tashari'i kenan muna da shi su ban bukatun sai mun aro da gobe muna jihar tashari'i namu imamu Hussein alayhi salama cewa mabinin majaril umur wal ahkam bi yadil ulama bi yadil ulama al umana fi halalillahi wa harami gudanar da al'amura a hannun malamai yake wanda suke amintattun Allah wanda suka san halal din Allah da haram din Allah kaga kenan kowa zai iya gudanarwa kowa zai iya zama shugaba ko ya zama minista ko ya zama secretary ko ya zama menene to amma menene kiyada tana san shi muna da majalisul qada'i wanda wannan na wanda ake cewa bangaren shari'a wanda duniya yanzu take ta kama da shi cewa akwai bangarori guda uku masu tafiyar da three arms of government bangarori uku masu tafiyar da gwamnati ko muna da shi muna da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake ya shuraihu laqad jalasta majlisan la yajlisu fihi illa nabiyyun aw wasiyyun aw shaqi an gama shuraihu alqadi alqadi ne wanda imama da ya wakilta shi na duba dukkan mutane yace ya shuraihu ka zauna mahallin da babu wanda zai zauna akan kujeran nan amma annabi ko wasiyin annabi ko shaki ta babbe dan wuta kai uku zai zauna kan wannan kujera ko annabi ko wasiyin annabi ko shaki dan wuta kujera algalanci kenan kaga muna da justice so a karkashin wanda za a yi fitin dokoki da ka'idodi da tsare-tsare da duk abin da muke bukata za mu yi jihadul qada kenan muna da jihadul tanfiz wanda shi kuma in hisba da kuma amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar wanda shi kuma shi ne shi da bani ministoci ministoci daraktoci shugabannin sauransu wanda shi ne jama'a shi ne jama'a ji amr bil ma'ruf sharin sa lazim shi ya zama wannan ya san menene munkaru menene ma'ruf kuma yana iya sawa yana iya hanawa saboda haka dole shi ma ya zama malami ne ko ya san abin da yake cin addini kaga kenan muna da bangarori guda uku muna da bangarorin da duniya take ta gama shi muna da shi to amma ba shi ne a gaban mu ba gaban mu shi ne tsira da neman mafita a cikin wannan yanayi wanda kuma babban jigo da kuma rigakafi na samun wannan tsira shi ne biyayya da jagoranci don shi jagoranci shi yasa inda aka fito shi yasa inda aka zo yanzu shi yasa inda za a je nan gaba ina za a yi kwana ina za a yi miƙe ina za a tsaya ina duk wannan yana wani jagoranci to nikan ga ba a rikin kuwa sai su ga cewa kaman an ma riga an kafa daula kaman ma wai kaman da'iruri sarauta yake hana rigima ikon Allah aljununu fununu hauka iri
yaushe ne muka zama masu neman iko, yaushe ne muka zama masu neman mulki, ta wace kafa wanda ya shigo mana?